HBC ke gabatar muku da yau za mu tashi gabar addu'a ta 193 kan magana na 82 babi kenan du'a'ul ghadabi du'a'u al-ghadab wato addu'ar da mutum ya kamata yayi yayin da fushi ya kama shi. In yayi fushi me ya kamata yi? Fushi wani abu ne da Allah yake halittan dan adam da shi. Kowa yana da fushi sai dai na wani yafi na wani. Kai kokarin kiyaye kanka ko matakin da zaka dauka bayan kayi fushin shine abin da yafi damuwa. Matakin da mutum zai iya dauka bayan yayi fushi shine shedan yake shiga ya ziga shi ya sa ya aikata abin da yake ba shi bane. Manzo Allah ya karantar da mu idan mun yi fushi abin da zamu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharri ko makircin shedan jefaffe shine ar-rajim ko abun jifa. Asalin hadisin na Sulaiman ibn Surat ne. Sulaiman ibn Surat radiyallahu ta'ala anhu yace ina zaune tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata rana sai ga wasu mutane guda biyu suna cacar baki suna fada a junansu a gaban Annabi. Wannan ya gaya wa wannan magana, wannan gaya magana, ransu ya ɓaci. Ɗaya daga cikin su fuskarsa ta yi ja, ma'ana jini ya cicciko a fuskarsa, jijiyoyin wuyansa sun kukumbura, alamu ne na fushi. Idan ka yi ja, jijiyar wuyar ka ta kumbura ta fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su sai ya ce da su inni la a'lamu kalimatan, ni na san wata kalma guda daya, law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu, da shi wannan wanda ransa ya baci sosai din da zai fada yayi fushi, da zai faɗi wannan kalmar da abin da yake ji na fushi da ya tafi. Shine Annabi ya ce law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim la dhahaba anhu ma yajidu, da fushin nan da yake ji ya tafi. Kenan wannan yana nuna mana in ranka ya ɓaci sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda akwai tasirin shaitan sosai wajen sa ka kai fushi da ɗaukan mataki. Kuma ka jarraba ko yau ne ko gobe, duk ranar da ranka ya ɓaci ka daure kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka daure. In dai ka daure ka faɗa da yardar Allah za ka samu tafiya ko saukin wannan fushin. Akwai abubuwan da malamai suka faɗa dangane da magance fushi, su ne kamar haka. Na farko suka ce idan mutum a tsaye yake to ya zauna, wanda ransa ya bashi yana ta faɗa yana ta masifa yana ta gobara to ya zauna. In ka zauna za ka fushin yayi ƙasa. Abu na biyu shine idan da riga a jikinka, wata rigar kamar mutum ya sa babbar riga ko wata kan wata, to ya cire rigar ya ajiye, ko kuma inda hula ne ya cire hular ya aji. In akwai ruwa a gefe ba shi ruwa ya sha, karka ce masa komai, ka nemo ruwa a kofi mai kyau ka ce da Allah rike wannan dan sha tukunna, sha dai zan saurare ka sha, ka ba shi ruwan nan yana sha. Wato yadda ka ga maganin ciwon ciki ko ciwon kai ka ba shi, kai wannan ya mafi tasiri, dan shi yanzu ruwan zai aiki. Ko iblisi ne shi wallahi sai ya yi karar. Idan mutum yana surutu yana ta hayaniya a ce ya shiru, ya ce ya haƙuri shiru ne, karka ce da shi kakkai fushi, ce da shi dan shiru dan wannan shirun da zai yi to zuciya za ta dan kwanta haka, za ta rinka sauka. Idan yana tafiya ne yake yi to a tsayar da shi, ce dan tsaya da Allah. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke suna rage fushi a tattare da ɗan adam. Uwa uba kuma mutum ya faɗi wannan kalma ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ana yin fushin take sai a faɗe ta. Idan an ji daɗin wannan bidiyon da na like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.